Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu biyan mu a wannan channel, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo. Inda a wannan bidiyon yau na zo muku da sabon platform, wanda wannan platform insha Allah za a samu alkhairi kwarai sosai a cikin sa. Saboda haka wannan platform sun jima, sun yi wata guda yanzu, amma duk da haka kuma ana samun alkhairi kwarai sosai, babu wata matsala da Allah. Kamar da na ce muku, amma shi kusan platform ne da ke komai binciken da kai yana iya zo ya maka ba da kai tunani ba. Invest what you can afford to lose. Do your own research, invest what you can afford to lose. Gare kuma ce da wannan, amma ina tabbatar muku insha Allah za a samu alkhairi. Duk mai iyawa yayi, mai iyawa zai yi. Yawa kai abin da zaka yi shine kana taba link din da azumi ka je kawo kana waje. Yana kawo ka wannan wuri, abin da zaka yi shine zaka taba ina masa join. Kamar da kuke gani, gashi ko kuna taba join zai kawo ka wannan waje. Nan wajen zai kawo ka, zai ce ka sa phone number ka. Phone number ka ta farko zaka sawa kenan da, sannan kuma sai ka sa password, sai ka sa ƙara sa password din nan. Password din ka tabbata ka sa password din nambobi kawai kwara 8, nambobi kwara 8, nambobi kawai. Sai ka taba get verification code nan wajen kenan da. Kuna gani ko? To kana taba za a turo maka da OTP a cikin phone number da ka sa, to cikin WhatsApp. In tana WhatsApp za a turo maka cikin WhatsApp. To sai ka diba ka ɗauka ka sa shi nan wajen. Kana sa wannan zaka zo kuma nan ka ganshi wanga wajen. Kuna gani ko? Nan wajen, to sai ka bar shi haka nan da, idan kuma babu shi za a je maka referral code din sai ka aza shi nan wajen. Yawwa. Okay, to kamar da kuke gani gashi nan sun turo mi da OTP kenan ne ko? To OTP suna turo maka da shi kamar yadda nace muku cikin WhatsApp ko cikin message ka diba ma cikin message sai sun yi turuwa. To ko sai ka sa shi nan wajen kamar yadda kuke gani. Kana sawa sai ka taba register. Kuna gani ko? To za ku ga gashi nan register successful kenan ne ko? To kai za su nuno maka nan ne kawai kai downloading app in. To sai ka taba download. Kamar da kuke gani wannan na application ne suna da kyau, sai ka taba download. Kana taba download kamar da kuke gani zai maka downloading, za ka gana abin downloading, sai ka taba open. Bancin ya gama kana taba open zai numa install, sai ka install. Da wani ina da shi cikin wayata kenan da. To kai bancin ka gama abin da zaka kai sai ka shiga ciki ne. Kana shiga ciki ne yanzu za ku ganshi ni gashi nan ne ko Durami Media. Gashi nan ne ko? To kawai zai kawo ka. Okay, bancin ka shiga cikin application din zai yi maka ka sa wannan phone number da kai amfani da ita, sai kuma password sai ka sa shi. Bancin ka sa kawai zai shigo da kai nan ciki. Yana shigowa da kai, abin da zai nuna maka kawai okay, sai ka sa okay. Kana shigowa na wajen za ka ga gashi nan da, kana yin kasa za ka ga product din su ga sunan kala kala. Yawwa wanda idan za ku diba gashi nan wanga na farko to buy, gashi nan ne wanga, gashi nan ne kuna gani ko? Gashi nan zero. To kullun yanzu sai ka taba shi, kullun za su baka shi. Kuna gani wanga na farko gashi nan ga sa daily income ne 300. To sai ka taba shi wannan to buy in. To shi kuma wani kyauta ne za su baka, kyauta ce za su baka shi. To sai ka taba, kuna gani ko? To buy. Kana taba gashi sun nuna maka successful, ka saye shi kenan ne purchase, kai purchasing din shi. To kai za ka gashi nan za su baka naira 1.04. To shi ne za su baka kawai, in kana yana saka tsinke a banka kawai sai ka taba receipt. Gashi nan kuna gani ko? Sai ka taba receipt. Shi kenan gashi nan kuna gani ko? Gashi nan sun ba mu shi lafiya lau. To gashi nan sun ci mana balance din mu, gashi nan shi a gare mu, sai mu sa okay. To idan kana so kai kuma ka sai package, ka yi purchasing na package kenan ko? To abinda kawai zaka diba ga sunan ne, kun ga akwai na 3,000, wanda kullum abinda zaka samu naira 180. Kullum abinda zaka samu shine daily return 60% shine zaka samu. To gashi nan kuma akwai na naira 8,000, shi kuma kullum zaka samu naira 400 da 800. Shi kuma na naira 16,000, shi kuma kullum zaka samu naira 960. Za ka ga daily income ɗin nasu bai da yawa. To wannan platform ɗin irin masu daɗi wannan ne, na gaya muku. Yawwa. To za ka gan su gashi nan dai wanga gashi nan na naira 300, na naira 32 an sayar da shi ya, babu shi yanzu. Gashi nan kuna gani ko? To yawwa. To gashi nan dai akwai dai har na naira 16,000. To wannan abin yana da kyau. To abin da kawai za ka yi idan kana so ka sai package, shi kawai ne sai ka taɓa ina sa to buy. Kuna gani ko? Gashi nan ne. Kana taɓa to buy. I'm sorry. Abinda kawai zaka yi shine zaka zo zaka ga inda an ka sa. Yawwa, kana diba kuma nan ne zaka ga inda an ka sa maka wata offer ga tana sun baka, ita ma sai ka taɓa receive. Kuna gani ko? Ga tana ita ma sai ka taɓa receive. Gashi nan sun baka, gashi nan receive successful. Kun gani sun ƙara baka wata offer. To abinda kawai zaka yi zaka taɓa inda an ka sa me nan gashi nan ko mine. Inda kanka gashi nan sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zaka ga inda an ka sa recharge. Kuna gani ko? Recharge, in kana so ka sa kuɗi kenan. Kana taɓa recharge zai nuna maka haka nan ne, gashi nan ne sun ci maka recharge. Gashi nan zaka isa 3,500, zaka isa 8,000, zaka isa 16,000. Gare shi nan ne. To sai ka taba inda an ga sa 3,500 shi ka so kai kenan. Sai ka sa nan wani. Gashi nan 3,000.
kuna gani ko, sai ka sa 3000. Bancin kasa sai ka taba recharge. Kana taba recharge za su nuno maka ne gashi nan ne duk wanda ake so sai ka dauka. To yanzu mu za mu dauki wanga na farko sai mu sa payment immediately gashi na ko, sai in kuma bai ba sai ka taba na biyu shi ma gashi nan kuna gani ko, gashi nan sun ce 3,500 za ka sawa, 3,500 yanzu za mu sawa. Kuna gani gashi nan mun sa 3,500. kuna gani ko, sai mu taba na farko sai mu sa payment immediately gashi nan zai wuce da muwa. To sai ka diba duk payment din da haka so gashi nan wajen kwara 5 ne ko 6 ma, ga sunan kala kala sai ka taba wanda kake so. Kuna gani ko, yawa ga sunan kala kala sai ka taba duk wanda kake so dai, kun gane. Yawa to gashi nan zai kawo ka wannan hoto, gashi nan na farko shine mun kai, gashi nan kuna gani ko, yawa gashi nan ne. To ga account number nan sun baka, kuna gani ko, gashi nan ne bank shine Credit Money Micro Bank Limited, sai na kuma Always Good abin gashi nan dai suna cewa shine mai sunan bankin. To kawai sai ka je ka turo kuɗi, ka kwafi wannan account number sai ka je ka turo kuɗi cikin ta, sai ka zaɓi Credit Money shine sunan bankin, sai ka turo. Sai bancin ka turo kawai sai ka sa immediately gashi nan ko, gashi nan I have made the payment. Bancin ka sa to kana sawa zaka ga ya maka successful. Kuna ganewa ko, zai maka successful lafiya lau baka da matsala. To kawai abin da zaka yi shine sai ka dawo baya, kana dawowa baya sai ka zo ka diba in na 3,000 ka tuwo, in na 8,000 duk wanda ka tuwo kai recharge kawai sai ka diba gashi nan na 3,000 kawai sai ka sa to buy. Kuna gani ko, kana sa to buy gashi nan 3,000 kawai sai ka taba nan ina ka sa to buy, ka taba to buy. Kana taba za ka ga an maka successful ka sayi, kana sayi kuma za ka ga an maka ka taba. Kullum za ka je ka zanke tabawa sai ka noyi kawai da mun kai dai wannan na farko wanda suka baka free. To haka shi ma za ka ga kayan receiving kuɗin ka daily income ɗinka sun tafi. Duk bayan 24 hours za ka dawo ka samu wannan daily income ɗin lafiya da baka da matsala. Kun gane ko, yawwa. To kawai abin da za ka yi shi ne idan kana so ka yi withdrawal bancin kuɗin ka sun taru, minimum withdrawal naira 1,000 ne, yawwa. Kawai abin da za ka ga na ka sa withdraw gashi nan kuna gani ko, sai ka taɓa withdraw. Kana taɓa withdraw to kawai abin da za ka yi sai ka taɓa na in kuɗin ka gaba ɗaya ka so ka yi sai ka taɓa nan waje, kuma kana so abin da ka so ka yi sai ka rubuta nan wajen. Kuna ganin nan ko, to mu yanzu za mu taɓa gaba ɗaya. Kuna gani ko, sai ka taɓa all, kana taɓa gashi na sun ji miliyan naira guda ɗaya cikin account ina. To nan za ka zo ka sa in please internet sai ka sa sunanka na bankin ka kenan da, sai ka sa email ɗinka dan email, sai ka sa bank enter your bank account number, sai ka sa ta nan wajen bank account number ka nan, kuma sai ka zaɓa sunan bankin ka kowanne ne gashi nan Palmpay, bari mu zaɓi Palmpay gashi nan ko. To sai ka sa account number ka da komi da komi, sai ka sa exactly wai extract gashi nan kana taba shi za ka kuɗin ka sun yi successful cikin mintuta za su shigo cikin account ɗinka lafiya da baka da matsala. Kun gane ko, to ga dai shi nan gashi nan in kana so kuma ka yi gaita gashi nan ka sa invite friend, shi ma za ka iya taba domin ka yi cewa wanda kake so ga sunan ka copy account number ka wai abin ga ɗinka email ɗin abin ga ɗinka lafiya da ka gaita. Nan za ka ga income ɗinka duk abin da ya zo maka. Kuna gani ga wannan sun ƙara ba mu kuma income to be received. Kuna gani gashi nan ne receive, sai mu taba receive gashi nan. To haka zaka zanki shi ma kullun zaka zanki to ka zanki haka duk bayan 24 hours sai ka taba gashi nan ne sun bamu. Kuna gani ko, sun koma naira 2 sai mu sa oki. To haka zaka ga suna ta baka da matsala. To na san dai kun fahimci komi da komi. Duk wanda yake da tambaya za mu ajiye link na group din mu sai ya shiga ya tambaya duk da yake da ita insha Allah. Allah ya samu dace.